أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله دوكان يبود بوديا يا تبتغى الله ميقوى ميقومي منا أقولي مساء wanda a cikin ikon shi da sarautarsa ya sake kawo mu cikin wannan zawiya mai albarka inda muke tunasar da kawunanmu game da abin da zai amfane mu duniyarmu da lahira. Mun biyo tare salati zuwa ga biyayyen halitta annabi Muhammad sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. الحمد لله بمغشي با منا آتكين وانا قاتو لمكسابة نرانا ثلاثة يوكما ثلاثة عشرين غوات السفر هجر ما يكي صلى الله عليه وسلم دو دايا لدري ولو لأربعين دبيار wanda ya yi daidai da biyar ga watan Satumba miladiya 2023. Alhamdulillah muna a cikin wannan littafi Tarbiyatus Zuhdi wal Wasiyya wanda malami Maluma ya rubuta shi ne babban malaminmu na wannan ƙasa namu mai suna Sheikh Alhaji Umar Karki radiyallahu ta'ala anhu wanda ya yi tarbiyyi ga littafin nan da ake dangantawa zuwa ga Zainul Abidin Ali ibn Hussein radiyallahu ta'ala anhu. A yau za mu tashi kan حرف الراء حرف نرى ما بين فلا كما أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الدنيا وما فيها جميعا سوى رؤيا المنام أو الغبار هل النعماء فيها إن نظرنا سوى ظل يزول ماء النهار تفكر أين أرباب السرايا قلوا خير وميل والمنام وأصحاب المدائن من ملوك وأرباب الصوافد والحشام وأين الأعظمون ندا وبأسا
نعم ذهبوا إلى دار القرين وأين الأول ذو الكرامة وأين السابقون لدى الفقر وأين القرن بعد القرن منهم من السادات أصحاب المقتدين سألتك أين من نصر رسولا من الخلفاء والشم الكبار كأن لم يخلقوا أو لم يكونوا سوى آثارهم على الأقياء وفاز الأنبياء وأولياء وهل شيء يصال عن الطواري نعم الحمد لله مالم يا فارا تشوى حرف الرأي بمعنى هذه حرف الرأي أتكي والله عرفنا أروى يوم أننا تاريخه ينعنون منا ميتيتي رأيوة الدنيا ما ليتي هل الدنيا وما فيها جميعا سوى رؤيا المنام أو الغبار mala yace hal nan istifhami anan istifhami ne wanda yazo bi ma'anan nafi ana zuwa da istifham amma ba ana tambaya bane wanga istifham ma'anan shi korewa ne mala yace halid dunya wama fiha jami'an kace a duniya wannan duniya da muke rayuwa a kanta ko mu ce duniyar da muke cikinta muke kai kawo muna rayuwa a cikinta wa ma fiha da duk abin da ke cikinta ita duniyar nan da duniyar da abin da ke cikinta jami'an baki daya hal ay laysa shay'an ba wani abu bane hal ay laysa shay'an duniya da abin da ke cikinta baki daya ko menene kuwa laysa shay'an ba kawai bane duniya da abin da ke cikinta mare ya ce siwa ruyar manami siwa sai dai cewa kwatancin duniya kamar ruyar manami mafarki ne na bacci kamar mafarki ne na bacci mutum ne ya yi bacci a cikin baccinsa ya yi mafarki misali ka kwanta ka ji daɗin bacci ce ka yi mafarki ga shi ka samu kuɗi da yawa kai har ka yi gini a cikin mafarkin nan ka sayi mota na hawa kai har ya kai ga ka shiga jirgin sama ya tashi da kai kana farkawa sai ka samu kanka ga kanan kan shimfiɗa la'alla ma da kawai garin nan ba ko sisi tare da kai kaga mafarkin nan da kai ya tabbata gaskiya haka to mallam yace to misalin duniya kenan
da abin da ke cikin ta ba komai bane ko me ka samu a rayuwar duniya dangane da abinda Allah ya yi maka tanadi in ka bi shi abinda za ka je ka tarar a lahira ka san kamar duniya ba komai bace ba komai kuma a cikin duniya duniya kamar mafarki ne na mai bacci ba gaskiya bane ba lalle lalle abinda kai mafarki ka gani cikin kwanakan nan ya zamo ya tabbata haka ba ce sa duniya majazi ce ba komai a cikin ta she malam yace awil gubari aw ko kuma ka ce matsalar duniya kwatancin duniya wa mafiya da abin da ke cikinta da muka ce ba komai ba ne ya ce kwatancin shi kamar guba kama sani da gubari kamar kura ne kura da ya taso da ai dan cikin dan karkarin lokaci shi kenan ya kwanta to haka rayuwar duniyar take da duniyar da abin da ke cikinta mai saurin gushewa ne kai ba komai ba ne ko ke kuwa kamar naka a duniya lalle dangane da rayuwa na lahira ka san duniyar nan ba komai ba ce duniya ba duniya ba abu ne da yake ya kamata a karkata zuwa gare ta ba na'am shi ma rai ya ce ni halinna ufiha in nazarna سوى ظل يظل ما أين هذه ما رأيتي أن أمار فيها أن أمار أي النعمة نعمة فيها ديتب كائن فيها نعمة ديتبت فيها أتكين دنيا دون وتنعمة دكسار الدنيا ما رأيتي إن نظرنا in mun hankalta muka lura ba mun duba ba duba da ido ba idan muka lura muka hankalta za mu gane cewa annama'u fi dunya ni'imomi da duk Allah ke ba mutum a cikin rayuwar duniya wayannan ni'imomin na hal ai laysa shay'an ba wani abu bane siwa zille sai dai makwatancin ni'ima na duniya kamar kwatancin zille inuwa ne wanda ya zulu yana gushewa ma'an nahari tare da gushewar yini daga iyawa an shiga cikin yini har ya kai lokacin zawali kana cikin rana za ka daga shi kana da inuwa inuwan na karuwa yana karuwa haka nan har da an ce rana ya fadi shi kenan inuwan nan shi ka neme shi karasa to mare ya ce kaga kuwa abinda ya kama daga safiya zuwa marance akwai wani sawo ba ya da sawo yanzu yanzu ne da gari ya waye dare ya yi da gari ya waye dare ya yi yanzu yanzu to ji abin mamaki ba jiya jiya ga muka yi maulidin shafi tijani ba yau haka sati dai kenan sati dai kenan yau ga muka yi maulidin shafi tijani sati ya ke wayo to shi ne ma da ya ce ni'ima na duniya in nazarna in mu hankalta muka lura za mu ga cewa hal ba komai ba ce siwa zillin sai dai kamar kwatancin inuwa ne wanda ya zulu yana gushewa ma'an nahari tare da gushewar yini da rana ya fari yini ya kare shi kenan inuwa ya kare mai saurin karewa ne bi ma'ana ni'ima da duk mutum za ka samu na rayuwar duniya ka sani mai saurin gushewa ne ko kai ka kare ni'imar ya kare ta kare ta barka ko kuma kai ka kare kamar ni'imar nan
shi mala yace mi tafakkar aina arbabu saraya ulu khairin wa mairin wal manari mala yace tafakkar ayu ala khaqa ya kai dan uwa tafakkar kai tunane mana zauna kai tunane ka dawo da hankalinka kusa ka zauna kai tunane she ka tambayi kanka aina arbabu saraya ina arbabu jam'i na rabb ina mazowa saraya runduna masu sojoji wanda an san aiwani yana da sojoji yana da runduna duk ana zuwa yaki gari kaza a je gari kaza a yake su a mallaki dukiyoyin su ina suke yau in ka dawo a cikin rayuwarka kai da kusa rayuwar da ke kusa da kai wanda kake jin su misali mun tashi mun samu labari kaga mun tashi mun ga dan wanda duk yake nan kan kanan shekaru ya ji labarin JJ Rawlings kaga yanda ake tsoron shi har an ce a cikin sojoji ma akwai wasu sojojin da shi ya tsaye su musamman sojojin shi ne ana yin tambaye ka wanda ba za ka yi tunani ina yau ina ilarwane su na yake ire-iren su hitila su wane kai su zama billahi ina suke mala yace aina arbabu saraya haka a zamanin annabi sahabbai da suka yi yaki tare da annabi wa'annan runduran nan ina suke mala yace tambayi kanka shi yace ulu khairi mazowa alkhairi su ne sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam runduna da suke zuwa yaki tare suka yi yaki har wanda addini ya daukaka mala yace ainahu ina suke in kuma ka dawo da shi kamar yadda na gabatar a zamani da ke kusa da kai waɗanda kai ka san sun yi karfi kuma suna da ainihin zarata da ke kewaye da su an shiga wuri kaza ana zuwa aikata duk abin da aka ga dama mala ya ce ina suke shi ne na buga muku misali da wanda mu muka ji labarin Rawlings wanda suke nan aka yi ku suna baka labari irin ababa da sojoji suka yi wanda to ce ma da yake tambayar to ina suke yanzu shi ne sojojin da kanshi ina yake shi ya ce da ya ce ulu khairin mazowa alkhairi shi ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau ba kai har ma ulu sharrin waɗanda suke masu runduna mazowa sharri kana jin ai na ƙarshe kaza shi ne na buga misali da suka wa Usama bin Ladin da su wane ne ina suke wa mairin ai ulu mairin ina mazowa tuwo mayar abinci ta'am abinci mara ya miru mayran wayanda suke girkawa a sauke duk inda ka fito ba su damu da kai dangin su ne ko kai ba dangin su bane kai dai zo in ka zo gidan su ka ci abinci kullum ana girka manyan tukaye ana saukewa bayan Allah a zo a ci suna yi fi sabilillahi mala yace tambayi kanka ina suke akon zamanin da ke kusa da kai tambayi kanka ina ire-iren wa'anda ka ji labarin su haka gidajen su kullum ana girkawa a sauke bayan Allah ana zuwa ana ci tambayi kanka ina suke har wa yau mai kaga da ba ka ce ina mazowa taimako masu taimakawa duk wanda ya zo da bukata an bashi duk wanda ya zo da bukata an taimaka masa suna taimako
mala yace ina suke wal manari haka ulul manar ina mazowa daukaka daukakan daraja mazowa asumiya manara yana magana wanda suka daukaka aka ji sunan su ko ina ana ji an ji sunan su ina suke yau in ka waiwayi kuma shin mun ga gasu jawwa ban makaranta liban cirora shewa hadi harun imam garba hakim shek babal wali shek nasiruddin su shek malam katafi gasu manya malama da kaji sunan su ina su shek abdullahi mai kallo wanda in ka je wani kauye ba da kaji za ka yanci a fa mai kallo kaza za ka ga an ji labarin jure an san shi sunan su ya daukaka ko ina an ji sunan su mala ya tambaye ka ina suke wani zauna ka yi tunani ina suke da spirit daraja da suka yi da tashe da suka yi da daukaka da suka yi da shiryar da bayin Allah da taimako da ciyar da bayin Allah mala ya ce zauna ka tambaye kanka ina suke sai mala ya ce ni wa ashabul mada'in min muluki وأرباب السوافل والعشار ما رأيك وأين أصحاب المدائن من ملوك كما تنبيكنك أين إلى أصحاب المدائن مزواب براني مدائن جمعين إلى مدينة مزواب براني شيء مقام من ملوك سنة سرقنا سرقي كذا cike mallakan gari kaza kasa kaza yace ina suke akwai su sarakai da dama da kabila bani su yau tambayi kanka ina suke shemare yace wa arbabu sawafini aina arbabu sawafini har wa yau aina na aiki jikinsa aina arbabu sawafini ina mazowa in garmu wanda aka sani masu ingarmu da waƙai waɗanda suke masu daraja wani ayyana da lafiyayyu da waƙai sun kai adadi kaza nane ya ce tambayi kanka yau ina su har wa yau ina cewa mu kusanto da hankalinmu zuwa ga zamanin da ke kusa da mu a garin nan in za a yi maganar dawakai da menene su ba ba mara da barau tambayi kanka in ji malam alhaji barau da aka san shi da harkar dawakai tambayi kanka ina yake jeje nan ko baka san ko baka san sarkin dawaki mai tuta shi ake matakin sarkin dawaki mai tuta tambayi kanka ina yake jimala wanda tambayi kanka zauna ka tambayi kanka arbabu sawafin sawafin kenan Qur'ani yake ce safinatul jihad sawafin in garmu su ne dawakai zababbun dawakai wanda suke masu gar da wanda kowanne ka samu alhamdulillah mala yace ina suke wal ishar aina arbabu ishar ina mazowa umma ishar kenan ra umma masu ra umma a ce wani na da ra umma sun kai dubu wani na da ra umma mara ya ce tambayi kanka ina suke wanda ruka arziki na duniya yake nuna maka nawo ai ya ce maka duniya da abinda ke cikinta na ni'imomi ba kawai ba ne to she yana lissafo maka ababa da suke arziki ne wanda in kana da su lalle kana cikin masu arziki to wanda masu wayan arzikin ga duka mala ya ce tambayi kanka ina suke isha raƙumma kenan idan ina suke
ayo in mun dawo da shi a zamanin mu na yau isha wannan da raqumma ina masu tilera goma ashirin talatin har ya zuwa sama malai ya ce ka duba ka gani ka san wani wanda ya Allah ya mallaka mishi wa'in ganimomi duka amma tambayi kanka yau ina yake ko baka san kowa ba ka san alhaji da Allah ya ji kansa rahama tambayi kanka alhaji na rafawa ina yake Allah ya bashi ni'imomi na motoci ga dogayen gidaje tambayi kanka ji malam ina yake wannan duka yana lissafa mana ni'imomi karshe zai maka bayani ka sani wanda duk da ni'iman da Allah ya musu ra sun kare sun gushe shuru she labari she malam yace wanawo wa aina al'adu mudannana wa basan na'am zabu ila daril qarari malam yace wa aina al'azamuna nadam wa ba'san wa aina al'azamuna kuma tambayi kanka ina al'azamuna masu girma nadam a wurin baiwa wanda aka san su da kyauta shugaban su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai san babu ba من شريعة لم ينأ الإذا النبي صلى الله عليه وسلم نهيك قوة قيوة فما يكال كإنائك وإن دا سكة رايو أغاقا نهيك قسنة كي دا قسنسو ما سبيوة إنا سكة أروا يو كدوة كغني قولا يريكا سواني تايا دا قسن الله يباش أرضكي kuma yana ciyarwa yana taimako amma yau bashi Allah bai bar shi domin kyautan shi ba har yau wa aina al'azamuna ba'san ina masu girma ba'san a wurin karfi na sadaukantaka a wurin yaƙi su sai na Ali su sai na Hamza ina suke tambayi kanka ina suke shi malam yace na'am eh haka ne wannan ni tasdiq al-khabar kenan na'am eh haka ne na gane da wani ce tambayi kanka ina kaza ina ce na'am eh haka ne lalle na yi tunani na gane zabu wayannan duka sun tafi ila daril qarari zuwa ga gida na tabbata ita ce me lahira wal akhiratu khairun wa abqa su duka sun tafi ila daril qarari zuwa ga gida na tabbata ita ce lahira to sha tambaye ka kai ka sauka kenan kai ka karo duniya to ce wala ya ce ni wa aina al-awwaluna thawil karama wa aina as-sabiquna al-fakhari mala ya ce har wa yau da ya tambayi kanka wa aina al-awwaluna ina farka ka yan farko wa inda suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam زول كرامتي مزوا درجة سنة صحابي نمر ذا الله صلى الله عليه وسلم تم بيكر كإنا سكي دون درجة من ذا الله يباسو بيسا الله يادو ومدسو الدنيا با سنة بي شمال يتشو أرو يو وعين السابقونا إنا السابقونا wayanda suka riga kowa a wurin samun fifiko ladal fakhari
nanga alfahari wayanda su sai ma kowa wurin alfahari su suka samu abinda za su yi alfahari da shi akan kowa ne ne shine zama da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar radiyallahu anhu wayanda sahabai sune suka riga kowa suka sai ma kowa ladal fakhari wurin alfahari hatta ka samu wani abu ka buga kirji kai alfahari da shi to duk alfaharin ka wallahi ba ka kai sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad Nazifi Allah ya kafa masa da alkhairi a cikin ya fitar da farida ya gaya mana yace duk matsayi da Allah ke ba waliyai har wanda yake khatimul awliyai matsayin duk matsayin da ya samu shine Abu al-Abbas kenan Asharif al-Hasani radiyallahu ta'ala anhu duk wanda matsayin nan yace ba wani wa laysa li arifin wusulu makanihi وقد سرى النبي بذات وسيلتي باو وانا عارفي دزي سادو زوا دا مسي نا خاتم الاقطاب المحمدي شين الشيخ الفلاني رضي الله تعالى عنه يتي النبي لي يقرور تواندا يدايا مشيخ الفلاني رضي الله تعالى عنه شي يتي اما دودا مسي ان الشيخ الفلاني يصاب الله nace ba wani arifin da zai kai wannan matsayi yace siwa sahabi banda sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sahabbai fazu bil muna su sura bauta bil muna da abin burin su sun samu kowa abin da ya kamata a samu su samu wasa'adat su sahabbai sura bauta da dadin kai yace binazarati wajhi al-mustafa sallallahu alaihi wasallam saboda ganin su huskan annabi sallallahu alaihi wasallam zababbe sun ga annabi sun zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kai baka samu wannan masayin ba wa bi suhubati kuma da abutaka da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace fala matma'un fi nail fadl as-sahabati ودرك مقامهم لكل الخليقة أكن هذا فلا مطمئن باب وانا أبين قدعي لكل الخليقة لدوك وانا أبين خليقة في نيل فضل الصحابة أتكين نيمان فللا لدرجة الصحابة عند النبي صلى الله عليه وسلم كل والمسيكة كي أتكين ولاية يتشي بزاكة samu matsayi na sahabin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shayyati fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna kafayr al-qatati ma'a dabib numaydat yace fa a'maluna kaza ayyukum mu da ba sahabaina ma'ahum tare da ayyuka na sahabbai na manzo allah sallallahu alaihi wasallam Sheikh domin ka san maganar ga Sheikh Nazifi ba maganar shi bane yana kawo maka maganar ne da Sheikh Tijani ya fada ne yace kama fara Sheikh na kuma yin Sheikh Tijani ya fada ne aikin sahabi da aikin wanda ba sahabi ba ka tayyin qatati kamar tashi na susun da ake kira durwa wani susu ne wanda an nuna a wurin tashi ba susun da ya kai shi in ka duba a dictionary ka duba turawa suna ce mishi sambrus sambrus in ka bincika an baka labarin wanga susu to irin wanga susu durwa wai to matsayin aikin wanda ba sahabi ba da sahabi kamar tashin wanga susu ne durwa ma addabibi numa ila tare da rarrafin dan karamin tururuwa kai aikin sahabi kamar
tafiya wanga su su ne aikin wanda ba sahabi ba duk wilayar sa kamar rarrafe ne na dan karamin tururuwa idan buga misali a zamanin da muke ciki sheka ce aikin sahabi kamar tafiyan jirgin sama kuma da ake ce masa concord an nuna a cikin jiragen sama lalle concord ba kamar sa ba mu sani ba ne ko an yi wanda ya fi shi to ko da ma ainihin normal jirgin sama ba wanda muke gani yake kai kawo a kara zuwa kuma singama aiko shi misali sai a ce za a hada tafiyan wanga jirgin sama da adere ta sahu an hada to in ji shehu tijani wai kai da ba sahabi ba matsayinka kama adere ta sahu kake za a gama kada ai za a gama aikinka da aikin sahabi wanda yake kamar tafiyan jirgin sama jirgin sama kuma mai gudu sosai kamar concord shehu tijani ba iya za ta halin shi ya faɗi wannan ce sa in kaga an ce kaga wani yana raina sahabi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a to ba almajirin shehu tijani ba ne ba almajirin shehu tijani ba ne in yana da awan shi almajirin shehu tijani ba ne to bai san da yake tijaniya ba dan tijaniya baka ba raina wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abinda shehuka shehu tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa game da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam to shi ma da yake tabbata wayannan sahabbai as-sabiquna al-awwaluna da wayanda suke sun gabata a wurin alfahari su ne suka cancanci su yi alfahari su suka samu abin da kowa bai samu ba ana ya ce tambayi kanka ina suke cece ne وأين القرن بعد القرن منهم من السادات أصحاب القتال ورنا أجا أوفنا أمشي دوما قتال قتال يأتي وأين القرن بعد القرن منهم إلى سارة bayan fara minum daga gare su zamani wanda suka rayu cikin zamanin da ya zo bayan zamanin sahabbai su ne tabi'ai ina suke khairul qurun qarni thumma allazina yalunahu thumma allazina yalunahu inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen sariku ko kuma fiyayyen zamani shine wanda suka rayu cikin zamani na sufi kowa sannan zamanin da ke bayan zamani na sahabbai shine zamanin tabi'ai sannan zamanin da ke bayan zamanin tabi'ai shine zamanin tabi'ut tabi'in karnu an ce shine shekara 100 haka karnu yana dauka wanda kuke sararrakin juna ma wannan ana nuna wayanda suka yi zamani da sahabbai suka ga sahabbai ina suke tabi'ai wanda zamanin su ya zo badal karni minhum bayan zamanin sahabbai ina suke suwa mina sadati na daga shugabanni mutanen kirki daga cikin su kamar mai tabi'ai da tabi'u tabi'ina haka kuma da mutanen banza daga cikinsu wayanda suke ashabin kutai mazowa hayakin taba kutara shine ana nuna larabawa suna da wani taba da
insha. Ana kaga bututun sa haka yana har nisa me shi yana rike da shi haka yana zaune yana ja hayarki na tashi ta can nisa kutare kenan ina suke yau suna gani su ne rarrawa su wato man su rayu zamanin su akai amma Allah bai ga dama sun mi kauya ba zuwa ga addinin musulunci ba haka da wayanda suka zo zamanin tabi'ai ga tabi'ai mutanen kirkin ga su kuma lalatattun wayanda su a dai sha taba a sha giya a yi duk abin da aka ga dama ina mara yace ta mai kanka ina suke Allah bai barin ka don kirkin ka kuma don siyan ka duka da lalacin ka da saba ma Allah da kake yi shi ma da zai sa Allah ya barka ba shi mara na tambayar ka to in ka zo zamanin da ke kusa da kai tambayi kanka wanda ka sani masu shaye-shaye gwanaye shagabanni wurin shaye-shaye wiwi ana ta jan hayaki ana yawanci ka gan su yau tambayi kanka ina suke gana akan kudin da muka ci a Ghana ka ga wani android ka ga foto wani da taba ko ana ce wa wani kudi ba wani taba ka ga taba haka na bakin shi yau ire-iren su duka ina suke tambayi kanka unguwanku wanda ka sani shugaban yan shaye-shaye ne a busa sigari har su wani sky ma ake yi da sigari tambayi kanka yau ina yake to yanda aka yi dai ka san wani amma yau ba shi kaga duk siyan shi nan Allah bai bar shi ba haka wayanda kuma mutanen kirki duk kirkin su nan Allah bai bar su ba malam yace zauna kai tunani Allah bai barin ka kowane hali ka tsinci kanka a ciki sai malam yace ni sa'altuka aina man nasara rasula min al-khulafa'i wash-shumil kibari mala yace sa'altuka na tambaye ka ayyuhal akh ya kai dan uwa ta tambaye ka ko ina tambayan ka aina man nasara rasula sallallahu alaihi ila man cece nasara ya kiyaye ma'anan man ne ila wa'anda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka baki gudunmuwa sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in yana da mamaki kaga wani ya zauna yana ta cimma wani sahabbai mutunci yana da mamaki su da suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam aka je aka yi yakoki domin wanda addini ya daukaka har addini ya zo mana muka samu cikin sauki wanda mai shi yana tunkarar maki yi yana kallo ga kafofi an zare yana warkiya amma yana kai jiki bai damu shi ne ya mutu karawun ka annal mauta fiye hayako wa aqdumuhum khairul wara bi tafassuli cewa barayi radiyallahu ta'ala da ce kaga sahabbai a wurin yaki su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka annal mauta fihi hayatu ka ce rayuwar su cikin mutuwa yake kai a tafi duk abin da zai faru ya faru eh wai ayi ta kare yoni kakana wa ayi ta kare rame me ya zagi maye mutun ne rame me shekwe ya zagi maye ayi ta kare kenan ya sadaka tantan shi kenan ko bai zai faru ya faru shi sa ka
كأن الموت فيه حياتهم شيء أما دنيا ونن وأقدمهم خير الورى ونن يكي غبانسو شيله في ينتهي كيف صلى الله عليه وسلم أنا سننياكي من ذا الله صلى الله عليه وسلم داريا يكي شو يتي إذا ما وطيس كدهني ليس قائما مقامك شهر في الجيوش العرب ربي إن وطياكي ينزافي شو براي يتي ليس قائما مقامك شهر باب وانا كنت يا تكي سيا وما سينك كي النبي صلى الله عليه وسلم كوانا وقلوني دو سلو كتاكا سو سيناري سيناري يتي مورا تي مجنجينا هنا سلو كتاكا yace wallahi uri uri tai uri bayan manzo Allah muke zuwa mu kai to mare yace wa'annan da suka taimaki manzo Allah na sahabbai min al-khulafa'i na daga khalifofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Usman sayyidina Ali gasu yadda Allah ya tabbata gare su mare yace ina suke وشم الكبار واو واو تفسيري اي وعند سكي سو الشم مدوك كالي الكبار من يمن يمتاني اتكن الدين المسلمين يتي تمايكان كاينا سكي الله يتي اي كنت مكيما زونا كنت مكا الدين نا يدو كاكا شيسا قصار دوليا وا سنتفي ke wala yace mi ya alam yukhlaqu aw lam yakunu siwa afarihim ala al-khiyari mala yace wanda duka da nan lissafa maka zauna ka tambaye kanka ina suwani ina masu alheri kaza masu kaza mala yace ka alam yukhlaqu dukan sun ga kace ba halice su ba ma ka allam yukhlaqu kace ba halice su ba au ko kuma kace ka allam yakunu kace ba su ma kasance a duniya ba shuru ba su mala yace siwa atharihim sai dai gurabun su zakarin ka gani yau manyan faru man da nan lissafa a kumashin ake ji da su baka gane su shine she ka ji gurabun su kake gani wannan halifa shehu wani kenan wannan halifa shehu wani kenan wannan halifa wani kenan amma su jama'a ne duka masu wani gidan ma an kai halifa na uku shi shehu da kanshi ina yake siwa akari sai dai gurabun su zakarin ka gani so a bannan ce in ka je Madina a ce ga baqiya shine makabartan sahabbai a ce inda aka binne wani ke ga inda aka binne wani ke ga ko kuma in ka je Aisha a ce ai gidan da aka haifi sahabi wani kaza kenan nan ga gidan da aka haifi wani kaza kenan siwa asari ce ma da yace ahadal khiyar nan ga fasara biyu wanda duka fasara yayi ahalal khiyari kace ka kaddara min ai amdahu ina yabo ahalal khiyari wa inna muzwa khiyar shine zabi bi ma'ana zababbu daga cikin bayin Allah sune sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ina ainihin yabon su in ka ga dama kace wakace lam yakunu bas kasance a duniya ba siwa afare sai dai gurabun su zakare ka gani ya ahal al khiyar ala ce zama munada an shafe harfin nida ai ya ku zababbu daga cikin halittar Allah ku yi tunane ku ga cinele kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas shine yana nufi ya ahlal khiyar
ياكو زاببو أتكل الأمة الأمة النبي كوزاو ياكو دوا وعند دوكا دانيليسا فابوكو باسو كمان باقا لكيسوا كمان واسكا ستيا الدنيا با سيدي وقرابو سراكو غني شمالا يتكا دمي وفاز الأنبياء وأولياء وعلى شيء يصال عن البواري ما رأي يتي وفاض الأنبياء أنا المدوة أولي من الكو أبين خطو المطبئي قال يتي وفاض يقعو زيرا زايو فاض وفاض الأنبياء كما الأنبياء أنبوا وأولياء دوليين Father, sura bauta. E gaskiya ne. Annabawa da waliyai sura bauta sun samu rabo amma anan ba father ba me wanda ya rubuta wannan ba father ya zana ba. Shehu Alhaji Umar Karki ba zai ya zana gurin ba. Wurin tabbawa ne shi ana gani kamar a ai Father, na zayu ne she ana suna gani kamar sun gyara musan kamar su suka yi kuskure ba ana batun mutuwa ne ina suwa ne ina suwa ne ina suwa ne gabare she yace annabawa da waliye sura bauta sun samu rabo kamar ya fita cikin magana da ake ai wanda ma ba waliye bane mu'minai da wanda suka bi Allah gurgurar su zama na gurgurar rabu nan zuwan ne faza faza shaza au karatu ni kana kalce su wuri wanda suka yi wurin me abu kasan wasu asararai da ke ciki duka sai a farkar da kai farza da zawu wa farza al-anbiya'u a fa zawu ne ai da ba ku ke fadi zawu sosai zawu ko wa farza al-anbiya'u wannan shine dare ai farza me farza mata faza ya fizu faizan fuyuzan mata mare yace kai bari in gaya maka al-anbiya annabawan Allah ma faza sun mutu ai karshen tuka kenan wanda suka fi kowa ta gina rita annabawa faza sun mutu wa faza al-awliya waliye wayanda Allah ya yarda da su ala inna awliya Allah la khawfun alayhi wa la hum yahzanun wanda suke waliye masoya Allah faza sun mutu yau ina suke ina annabawa ina waliye wanda kai ka sani yau ina suke mara yace faza sun mutu shay yace baka wa hal shay'un yus'alu 'ala al-bawari yace zan tambaye ka hal shin hunaka shay'un akwai wani abu kuwa yus'alu da ake kiyaye kai da shi 'ala al-bawari gaban mutuwa zan tambaye ka da yace annabawa da waliye ma faza sun mutu shi yace to wa hal shin shay'un hunaka shay'un akwai wani abu kuwa yusanu mabni lil majhul da ake iya kiyaye kai da shi kace a wannan dai tunda saboda kana da kudi na ga na sai mutuwa proof akwai shi ai akwai bullet proof ai ka ta jikin ka wa an ka da bindiga sai ka kunka eh to mutuwa
na Allah bai kai bane shi yana wani kurufuri ba mutuwa kurufuri inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun mutuwa na Allah nan ba ta zo bane ita wannan ba abin da zaka sa jikinka ko kuma ba wani tablet din da zaka sha ko wani abin da zaka yi ya zabo kai ba zaka mutu ba malai yace wahal shin zan tambaye ka shay'un akwai wata abu yusar da ake kiyaye kai da shi anil bawari gabar mutuwa jawabin shine la babu bawar halaka mutuwa yake nufi anan sannan a cikin wata nusa shi ma dai wani ya gine yusalun nan ya gine shi maqani mabdir lil ma'lum wa hal shay'un yasum anil bawari shin akwai wani abin da yasum yake kiyaye mutum anil bawari ga barin mutuwa kace me babu to Allah ya sa mu cika da imani eh Allah ya taimake mu malumma mu qur'anin wa ilman wanda suka gabata Allah ya cika lahirar su wanda kuma ke cikin hali na rayuwa Allah ya sa su raka mu nisa shehu muzaimu al harakat al tijaniya Allah ya kara mu salafiya da yawancin rai inda muka yi kuskure Allah ya gyara mu da harshen mu na malaiku inda ko muka yi daidai dan ya kai zuwa ga mahlukan namu da shehu namu hada billahi tawfiq والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أفا أقول لك لا يا لكي أنا أموت. إيه دابا ما أقول لك لا يا لكي أنا أموت. وني إيه أكاد يقول شكل كاوبر كمسي. Allah ya taimake mu ya biya bukatun mu kuma mu ta bada kudi kamar da ta saba man nafi'u Allah ya ji kan magabatan mu baki daya ba fasatan baban mu Alhaji Ibrahim Kero Allah ya ji kan shi ya sa ya huta ita kuma Allah ya kara mata lafiya da yawancin rai dan uwan mu kuma Muhammadu Nafi'u Churuma don inda yake Allah ya kiyaye mana shi baki daya sana'ar sa Allah ya sanya albarka sa'annan kuma dan uwan mu Malam Yassir shi ma ya bada kudi bukatunsa Allah ya biya magabatansa Allah ya ji kansu iyaye kuma da ke cikin hali na rayuwa Allah ya sansu raka mu nisa mu duka Allah ya biya bukatun mu baki daya wanda muke wannan karatu da su ba su kamar su malam fiti da sauran su duka Allah ya kiyaye mana su duk inda suke ko kuma da muke nan gida Allah ya taimake mu ya ba mu arziki na kudi ya ba mu arziki na lafiya wanda kuma ke neman tafiya Allah ya ba da sa'ar tafiya Muduka Allah ya biya bukatunmu ya rufa sirrin mu duniya da lahira Allah ya ba mu sa'ar rayuwa albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasihal karami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasihal karami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasihal karami واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الهرم بجاه من بيته في طيبة هرم وعزمه قسم من أعظم القسم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.